Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Garoski TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alaman nan ta subscribing, sannan ka danna alaman kararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo za su yi ƙoƙarin sanar da kai. Kada ku manta, a wannan tasha tamu mai albarka mun saba kawo muku waƙoƙi na mawaƙa arewa, wato mawaƙan Kannywood. A yau ma mun zo muku da mawaƙa guda biyu fitattu waɗanda aka sani da Hamisu breker tare da Umar shareef. A yau ma mun zo muku da su ne domin ku tantance mana wanda ya fi iya waƙa a cikinsu. Yanzu muna so za mu fara sakar muku waƙar Umar shareef, daga baya kuma sai mu sakar muku waƙar Hamisu breker. Don haka muna so idan a cikinsu ka ji waƙar da ta fi burge ka ta soyayya, sai ka gaya mana cewa wane ya fi iya waƙar soyayya. Idan Umar shareef din ne dai, sai ka ce mana ya fi Hamisu breker iya waka. Idan kuma Hamisu breker ne, sai ka rubuta mana dai a comment section din ka sa Umar shareef, Hamisu breker ya fi Umar shareef iya soyayya. Yanzu za mu sakar muku wakar Umar shareef. A cikin tarihin duniya na lura da so, shi ne makasudi kun sani. Alami da lissa To masoya Umar shareef, kun dai ji mawaƙin naku mai taken da ke ce zan yi wo. Idan wannan waka ta burge ka, sai ka rubuta mana a comment section, sannan za mu sakar muku ta Hamisu breker. Ita ma idan ita ta burge kan, sai ka rubuta mana a comment section. Kada dai ku manta, kuna tashar Garoski TV, kuma idan wannan ne zuwan naka na farko, kar ka manta ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Hakan ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo su sanar da kai. Mun gode. Yanzu za mu sakar muku waƙar Hamisu breker domin tantance mana. Ni na zata da na kai masoyi, ashe wai koyo nake yi. Akwai a tashi girma nake yi, a cikin sana ƙara girma. Kafin na san ki ban san shi ba, ban san abin da zan ba shi ba. Ashe ban san duk daɗinsa ba, hayya ina ma. To masoya Hamisu breker, to kun dai ji wannan wakar soyayya ta Hamisu breker. Don haka yanzu ruwa ya rage naku wajen tantance mana Hamisu breker ne ko Umar shareef din ne. Don haka kada dai ku manta, ku daure kuna mana subscribing, kuna liking, sannan kuna sharing zuwa group ɗinku na WhatsApp. Wannan dai tasha taku ita ce Garoski TV. Mun gode da sauraron tashar mu mai albarka.